Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na da wace kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Tonda Bulowas. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki, mu ba su dama domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban da kuma ba su dama yin sharhi, fashin baki akan al'amuran ko kuma maudu'in da muke tattaunawa. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amari ko kuma maudu'in da yake akan gaba. Muna nan cikin dambalwar sha'anin harkar siyasa ta jihar Zamfara, kuma muna karɓar bakuncin babban darakta general a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Bello Muhammad Matawalle, Alhaji SURAJO Madugu Maradun. Yana wannan ɗakin za mu tattauna in gausa akan al'amuran da suka jibanci ta yadda gwamnatin su da kuma al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasar jihar Zamfara a kafatar. Kuma za mu ba shi dama domin sharhi da bibiya da akari da cewa gwamnatin su dai yanzu ta cika shekara 3, suna cikin shekara ta ƙarshe ta wa'adin wannan gwamnati karo na farko. Za mu so mu ji daga bakin shi kuma ya faɗakar da al'umma akan hubbasa da kuma alfanu da yake ganin al'umma sun so amfana da shi a wannan gwamnati ta Bello Matawalle, da kuma irin dama da suke da ita ta yiwuwar lashe zaben shekara 2023. Babban DG, muna maka barka da shigowa karo na farko a wanga shiri. Sunana Ana Sani Anka, ni zan ja aka da wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa. Tambayar mu ta farko DG. A gwamnatin Bello Matawalle ta cika shekara 3 saman karagar mulki. Kusan yanzu kun shiga, mun gama watan Yuni, mun shiga watan Yuli again. Kun fara gangara shekara ta ƙarshe, wa'adin karo na farko. A wani alfanu za ka ci talakan jihar Zamfara ya amfana da shi ga wannan gwamnati tsawon shekara 3? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka ce, wannan shine gaskiya karo na farko in zo a Tonda Bulowas domin in yi ainihin bayani ko kuma gabatar da wannan maudu'i game da abubuwan da na shahi gwamnatin da muka ta mai girma gwamna Bello Matawalle Maradun. Kamar yadda ka ce, hakika wannan shine karo na ƙarshe ko shekara ta ƙarshe ta gwamnatin Bello Matawalle a wannan ainihin tenuwa ta farko tashi. Kuma kamar yadda ka ce, alhamdulillahi mai girma gwamna tun lokacin da Allah ya bashi wannan mulki yana iya ƙoƙari ne wajen ganin cewa ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, kuma musamman mutanen jihar Zamfara sun samu kyakkyawan tsaro, sun samu ainihin ci gaba. Kyakkyawan tsaro tabbas haka shi. Abin da ya sa ka ji na ce dawa da kai ne don kila ban ji da kyau. Kyakkyawan tsaro a cikin jihar Zamfara, kuma har yanzu yana bisa ga kai na yan abubuwan nan. Ai dama wannan al'amari na tsaro ba abin da ya faru lokaci guda. Kamar yadda ka sani, shi dai mai girma gwamna zaɓi ne na Ubangiji, domin Allah shi ya zaɓe shi, kuma Ubangiji shi ya ga abin da ya gani a tare da shi a cikin gabar da ake lokacin jihar Zamfara. Kowa hankalin shi ya tashi, ana ta tirka abubuwa sun dagule, ana ta addu'o'i akan Allah shi zaba mana abin da ya zama alkhairi, Allah shi ba mu shugaba wanda zai kawo mana ci gaba, Allah shi kawo shugaba wanda jihar Zamfara za ta zauna lafiya. Kuma Allah cikin iko ne ya nuhi da mai girma gwamna ya ɗauko mulkin nan ya bashi a lokacin da ake kallon cewa abin nan ba zai yi gare shi ba, wanda wannan duk mai imani kuma musulmi ya kamata a ce ya gamsu akan cewa Allah shi ya yi wannan al'amari, kuma ya zura ido ya gani menene Allah yake nufi da ya ba wannan. Yawwa. To sannan na biyu kuma, kamar yadda ka ce, alfanu zuwa ga al'umma, bangarori dukkan na rayuwa da ilimi, kiwon lafiya da komai da komai. Kamar yadda zan fara misali da abin da ya shahi tsaro, shi da muke cikin shi, wanda kuma abu ne wanda a gadadde ga shi mai girma gwamna. Ka sani kana nan jihar Zamfara, ina nan, dukkaninmu muna nan jihar Zamfara. Ko da mai girma gwamna Bello Matawalle ya zama gwamna, ya tarar da matsaloli na tsaro suna damuwar wannan jiha ta Zamfara. Domin ina iya tunawa akwai lokacin da mutum ɗaɗɗe an kashe kusan sama da mutum 200 rana lokaci guda. Sannan ni
a lokacin ina kansila lokacin waccan gwamnati ta gabata a mazaɓata ɗai na san lokacin da nake shiga a yi jana'izin mutum 20 mutum 10 mutum 30 akwai lokacin da an ka kashe al'umma a ƙasar Maradun a ƙasar Tsibiri wanda gaba ɗaya mutanen ƙasar Tsibiri da Tubali da su Katuru da su Sabon Gida Zazzaka da gaba ɗaya babu kowa a cikin waɗannan garuruwa kuma an kashe mutane sama da mutum 40 kuma suna zaune ko jana'iza su ba a yi ba. Haka ni jagoranci wannan tawaga wannan lokacin muka zo na tafi da soja sama da mutum 70 na shiga cikin wannan garin mun ka tafi muna tsinta gawa ɗaya bayan ɗaya wata gehen tafki wata mai akwai wanda ma ya mutu ya taso saman ruwa saboda cikin ruwa barayi na halbe shi. Haka mun ka zo mun ka taro su ga hilux din da na tire ita a bayanta haka aka zubo man gawawwaki kamar yadda ka sa ana zubo itace wallahi tallahi muka zo da su a Tubali a nan wajen muka zo muka tsaya tare da taimakon jami'an tsaro da suke wajen an ka kewaye mu mun kai musu kabari mun kai musu sallah mun ka ruhe su sannan mun ka taso mun ka dawo Maradun. Sannan duk bayan sati kwana sai mun hita ko mu ta yi jana'iza ko mu ta yi gaisuwa ko mu ta yi bada tallafi na abinci zuwa ga al'ummar da an kai ma banna. An sha a zo gari ga baki daya a ƙoni da abinci da komai da komai tun kamin zuwan mai girma gwamna Bello Matawalle. To kuma da Allah ya kawo shi ana cikin wannan abu sun kamari abubuwa sun fara zuwa ga jihohinmu na makwabta da sauransu. Da Allah ya kawo shi duk wanda yake mutum mai hankali da tunani ya san mai girma gwamna ya yi abin da ya kamata wajen yin maganin shawo kan matsalar tsaro. Domin ko ga Allah idan za ka shiga cikin al'amari kar ka ce za ka shiga kawai ka ɗauki naka mataki ka tsaya ka auna akan menene Ubangiji ya ce game da wannan al'amari. Da su dai waɗannan mafi yawanci barayin na daji da mu al'umma na duka 'yan ainihin jihar Zamfara ne. Da lokacin da Raddin Matawalle ya zama gwamna duka nauyin mu Allah ya ɗora mashi akan shi kuma yana da kyau ya tsaya ya ma kowa adalci ba wai kawai saboda kai ka rayu ba ka ɗauki cewa a dole wanda a cikin daji a kashe shi kai ka rayu. Ka fahimce ni to kakka yi wannan tunani amma a tsaya a ga cewa menene ya kamata a yi domin a samu maslaha kan abin nan shi ya kawo abin da ya kawo na yin sulhu a ce an ja layi da bakin da Allah ya aza mai ragwama ta zama ne gwamna na jihar Zamfara radda an karantsar da shi a ran nan yake bayani cewa an ja layi an yi sulhu kowa ya hito ya zo ya lalura ta yi. Su Fulani su daina kashin al'umma su daina yi mutane abin da bai kamata ba. Mu kuma al'umma jiha da jami'an tsaro da sauran 'yan sa-kai an hana su kuma su daina kashin Fulani domin an samu matsala ko ina a langzalayen mutane abin da abu su fahimta ba ko a wancan lokacin da mai girma gwamnati ce a yi ainihin sulhu ya dace saboda matakin da gwamnatin ta gabata ta ɗauka 'yan sa-kai an samu matsalar da aka samu shine ba a tsaya aka tantance aka ɗauki 'yan sa-kan nan waɗanda suke da gaskiya da amana ba sai aka zo aka ta ɗaukan mutane randambuli aka mai da abun siyasa ko da ka cancanta idan ba ka cikin siyasar da ake yi a wannan lokaci ba za a ɗauke ka matsayin ɗan sa-kai ba. Na sani na yi aiki da sojoji na yi aiki da jami'an tsaro dukkanin abin da ya shahi matsalar tsaro ta ƙasar Maradun a gwamnatin ta gabata kusan ni nake hidan ɗin shi ni nake gudanar da shi. So da mai girma gwamnati ce a yi sulhu 'yan sa-kan mu a wannan lokacin zaka ga sun zo sun je ga rugga Fulanin da basu ji basu gani ba barayi na ba kawai saboda kila wani bai son su cikin 'yan sa-kai ko cikin al'umma sai ya jaza musu wata matsala cewa waɗannan ne yanga ba su da gaskiya sai a hor musu a ƙone musu kaya a kashe musu jama'a a kwashe dukiyarsu kaga su an kashe su ku kuma da sun kai wannan kuma kun zama barayin domin kun kashe musu dukiya to wa'annan abubuwan suna daga cikin abubuwan da mai girma gwamnati ba an ce dukkan su 'yan sa-kai hakanan suke ba ko kuma duka jama'a amma dai mafi yawanci ana ta samu wannan matsaloli sai ce to shi tun da bakin radda ya zama gwamna ya ja layi a aje a yi sulhu kowa ya hito kasuwa ya ci kasuwa kowa ya hito ya zo ya yi lalurar shi
kamar yadda ƙasa ta baka dama ubangijin da ya halice ka ya baka dama ka naka shiga ka hita duk inda kake bukata to a zo a yi wannan. Aka zo kuma aka ci gaba da yi, amma alhamdulillah aka samu matsaloli ya anzaya waɗanda wasu suna ganin idan mai girma gwamna ya samu nasara akan hakanan to an samu matsala, wanda su bukatu su har kullun ya za a yi a samu matsala saboda biyan bukatocinsu. Wannan bangare na tsaro kenan. So kuma har aka zo yanzu ga gabar da ake akai ta cewa kaga wancan mataki ya dauke shi in the first place na cewa a yi sulhu, kowa an yahe mai, duk wanda ya wata matsala can ka bar tsakani ne take da Allah, idan an koma lahira Allah zai mana judgment. Bayan nan ne mun gama duk abin da muka yi za mu tace mu tarar da shi, to a zo a zauna lafiya. To an zo kuma ana wannan zaman lafiya, amma duk da haka wasu sun zo suna yin abin da ba su kamata ba, musamman kamar su bangaren Fulani sai sun ka fara kallon kamar cewa to ai kila da gwamnatin ma da shi kai ne mai girma gwamna da al'umma ma gaba ɗaya tsoron su suke yi, sun shiga gaban jama'a. Don haka tunda ana tsoron su, wasu daga cikin su tun daga karamci na ilimi da sauran abubuwa bari su ci gaba da abin da suke yi, kuma su yi da hayakan abin da suke yi, wanda shi ya kawo nan matsaloli ne da baya-bayan nan da siyasa da ta shigo ciki. Wa'yansu kuma suna can gefe, su abin da suke fata kullum ta Allah su ji an ce wayo Allah an kashe wani, wayo Allah wani gari ya wace. Su abin da suke aza wannan shi zai kawo ma gwamna na kasu akan ya mulkin shi, sannan kuma ya hana shi samun ci gaba ya dawo karo na biyu, wanda kuma sun manta da cewa Allah shi ya aza shi. Idan ya nuhe ya koma, wallahi ko duk zamfara za ta karewa sai ya koma. In kuma bai nuhe ya koma ba, kuma kowa zai tsaye duk zamfara su ce sai ya koma. To me za ka ce ga sauran bangarora? Sannan sai mu dawo abin da ya shahi a bangare na harkar lafiya. Ba matsalar lafiya matsala ce wadda take ta kowa da kowa, kowa na iya samun matsala. To an yi ainihin shiri na musamman dangane da abin da ya shahi ɗaukan matakai na kiwon lafiya, tun daga mataki na ƙananan hukumomi kai na mazaɓu ma ha abin da zo ƙananan hukumomi zuwa gwamnatin zuwa jiha, wanda ina iya tunawa a farkon wannan tenure ina vice chairman na Maradun local government. Gwamna ya ba mu dama wanda muka so magunguna na miliyoyin kuɗi, ila ko an kira ku a nan ministry for local government aka zo aka yi bikin raba shi, kuma gwamna ya zo wajen ya kaddamar da shi da kanshi. Aka zo aka kwasa aka kai ma kowace local government tare da kula ainihin malaman lahiya da daraktocinmu da komai, kuma muka je local government kuma muka raba wannan maganin zuwa kuma duk dispensary din da ke gare mu a cikin localities din mu. Aka je aka kai wa'annan magungunan, already ma da malaman kiwon lafiya kowace dispensary aka je aka kai su. Wannan kaga an taimaka ma mutane masu karamin karfi, wani kai ne ma ɗaya na ciwo amma bai da kuɗin da zai iya taya sai paracetamol. So idan an ce gashi a asibiti an kawo kyauta, kaga an taimaka maka. Yana daga cikin ainihin abubuwan da aka ce mai shugabanci na demokradiyya, kowa ya samu dividend of democracy. Sannan kuma gwamna ya yi cikin iya hikimar da Allah ya mashi, ya yi tunanin kirkiro asibitota kowace gunduma ko mazaɓa primary healthcare guda 147 da muke da su a jihar Zamfara. Wa'ansu an ƙare, wa'ansu suna nan ana yi. Dama kowa ya san aikin gwamnati is a continuous process, ana yin shi. Idan muka da manyan asibitota yanzu haka, idan ka zo ta Mafara za ka ga sunan ana cikin aiki, idan ka je ta Maradun za ka ga ana cikin aiki, nan ya rima da special kwarai da gaske. Yanzu in ka je za ka ga ma an gama fencing ɗinta, ana kai plaster da komai, yanzu za a koma ga ainihin structure ɗinta ta cikin asibiti. So haka idan muka je kuma abin da ya shahi bangaren ilimi, shi ma nan wurin mai girma gwamna ya yaka kokarin shi tun lokacin da ya zo, wanda abubuwan da na kawo taɓarɓarewa misali ga abin da ya shahi ilimi duk yana da nasaba da rashin tsaro. Inda duk babu tsaro to babu yadda za a samu zaman lafiya har a iya yin karatu. Idan baka manta ba, an ɗauke yaran 'yan makaranta daga jan gebe, an ɗauke 'yan makaranta da ƙaya, an ɗauke 'yan makaranta wurare daban-daban. So kuma wanda duk yana da nasaba da wa'annan abubuwa. Duk yanda ake so al'amuran ilimi su tafi a cikin wannan jiha ko a ƙasa gabaki ɗaya, sai an akwai zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya to babu ta yadda za a yi a same shi.
idan baka manta ba nan ba da jimawa ba an ɗauki ɗalibai a jan gebe, an ɗauke su a ƙaya, an ɗauke a ina, wanda kuma duka wa'annan ɗalibai da lokacin da yaro ya shigo makaranta ya zama ainihin ƙarƙashin gwamnati. Lokacin da an ka ɗauke shi dole gwamnati ita uwa ita uba. Muna ganin yadda gwamna yake yi ku ba da riba rana ya samu ya karɓo su aka zo aka mai da su zuwa ga 'ya'yansu aka yi musu goma na arziki. So duk yadda ake so a yi abin da ya kamata wannan ɓangaren zai yi wahala. Ya could recall har rufe makarantu an taɓa yi. For many months, watanni da dama ba makaranta. Saboda kuma matsalar tsaro ɗin nan. So inda duk baka zauna lafiya ba, to babu abin da zai saka za ka samu na cigaba. Don haka sai mun yi uzuri akan wasu abubuwa. Yanzu misali a gine-gine da wasu abubuwa da ake so a gudanar a ƙauyukan mu ko makarantun mu na primary ko secondary school. Kuliyu believe duk da 'yan kwangila gashi a baka kwangila an baka. Ka je ka yi aikin ba za ka so baka so saboda kana tunanin zuwan ka wajen a ɗauke ka kai ɗan kwangila in wa'yan suka tura a ɗauke su ribar da za ka ci ka koma wajen an so shi kaga wanda ba karamin abu ne ba wannan so wannan abun da ne nake so al'umma su hankalta su gane akai shine cewa mu yi fatan Allah shi kawo mana dawwammamen zaman lafiya wallahi ko ba a gina mana ko bulo ba in mun ka samu mun ka zauna lafiya jihar Zamfara wallahi mai nasara. Mai girma babban didi jama'a na ci gaba da zargin cewa sulhun nan da mai gidanku ya shiga da bangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari. A naka ra'ayin ka yarda da gaskiyar 'yan bangaren Yari dangane da wannan sulhun da aka yi? Ƙwarai da gaske ko. Na gamsu. Abin da yasa na ce maka na gamsu. Shekara 8 da Abdulaziz Yari ya yi a matsayi ne na gwamna. Ina cikin gwamnati. Tun ina ma'aikaci na yi shugaban kwadago na Maradun local government har na zo na aji aikin gwamnati na shiga siyasa na zama kansila a cikin gwamnatin nan na zo na zama shugaban kungiyar kansiloli ta jihar Zamfara duk a cikin wannan gwamnatin so ka cuka yana iya cewa da ni an kai komai so na san wane ne Abdulaziz Yari kuma na san wane ne Bello Matawalle gurgudun hali dukkanin su waɗannan mutum biyu din suna da alƙibla ta magana wadda idan sun ka ci ga abu sun yadda da shi to ko da amana su za a ci sun yadda a kai ne kuma za su yi a kan shi a nan muka zo muna PDP tare da mai girma gwamna Matawalle Abdulaziz yana cikin jam'iyyar su ta APC aka zo aka yi ta tajin abubuwa suna ta yi ba daɗi aka yi ruwa rana har Allah ya sa aka zo aka dawo jam'iyyar APC da muka dawo jam'iyyar APC sun ja gefe mun ja gefe muna cikin jam'iyyar APC suna cikin jam'iyyar APC amma kuma kowa bangare ne daban su sun ja su daga suna da structure ɗinsu da tun daga shugaban jam'iyya har zuwa ESCO na mazaɓa mu kuma mun ja ta mu daga ma da shugaban jam'iyya tun daga sama har ƙasa wanda kuma namu ne gwamnatin tarayya da uwar jam'iyya sun ka sani kuma sun ka ɗauka a matsayin shugabanni su haka aka zo aka yi ta yi babu ruwansu da abunmu babu ruwanmu da abunsu amma lokacin da Allah ya kaddare za a haɗe kuma aka zauna aka haɗe suka yi abin da suka yi tsakaninsu su biyu kuma suka hito suka bayyana muna kuma bayan an yi wannan zaman a al'umman magoya bayan bangaren Matawalle dukkan mutum daga kwamishinoni mutum daga mai SSG har kwamishinoni special advisor da DGs da permanent secretary da sauransu duka mun je wajen Abdulaziz mun yi mubaya'a kuma mun san irin maganganun da ya gaya muna na game da abin da a matsayin ratai da matsayin magoya baya ne game da wannan sulhu. Haka kuma shi ma mai girma gwamna mutanen bangaren Abdulaziz sun zo wurin shi kuma sun yi mubaya'a tun ma daga Abuja suka fara har zuwa aka zo nan Zamfara kuma aka zo suka yi sannan kowa ya ga abin da ya faru lokacin da aka yi rally ran da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari da mai girma gwamna da su sanata Kabiru Marafa da su Sanin Jaji da duk zai sauran wani wanda ake ce min wani abu a cikin wannan jiha ta Zamfara suka zo aka shigo cikin garin Gusau aka yi rally aka yi jawabai aka nuna ma al'umma tafiya ta zama daya so wannan zai ƙara ba ƙwarin gwiwa akan cewa lalle wannan sulhu tsakani da Allah ake kuma mun san menene
abun da su mai girma Gwelo Mutawalle za su faɗi ga bakin su wanda muna da yakini har cikin zukatansu haka yake. Domin ai a baya da basu so ba, misali muna cikin jam'iyyar guda amma kowa na bangaren shi. Abinda yasa kaga mutane suna bukatar ire-iren ku 'yan gwamnati da ka dogon ayi sulhu a jiwa muku wannan tambayar. Attitude nasu abinda kuma mafi akasari suke faɗa in kana sauraron ra'ayin magoya bayan su shine su dai Abdulaziz su yi sulhu amma su ba su da control akan su. To idan ka ce a ba ni ka cewa misali ai shi ina ma burfarin da wanda kake magana ya ce idan ya ce Abdulaziz ya yi sulhu amma shi bai bi ba to ba mabiyan Abdulaziz ba ne. Abinda suke domin in mabiyan Abdulaziz ne na gaskiya da gaskiya kuma masoyi ne kuma zaman da yake yi a goyon bayan Abdulaziz a baya tsakani da Allah yake bisa ga soyayya ce yake yi da Abdulaziz to dole ya bi abinda Abdulaziz ka so. Amma idan haka ka bane gare shi to maslaha ta wuce wanda a jagoranka ai jagoranka a siyasa wa shugabanci komai na duniya Annabi ya riga ya faɗa ko mutum uku aka saru to a hitar da shugaba a ciki. To balle gangami na siyasa in kun ce wannan shi a jagorar da ka ga bayan abun da ya kamata sai ka jaye ka ba shi wuri ka koma wani wuri tunda ba addini bane misali. So amma idan har ka ce a'a wai shi dai yayi sulhu da shi kai kana nan mabiyi ne amma ba ka biyan abun da ya ce yana so to dama kiyayya a gare ka da mai girma gwamna ba gwamna kaka so ba kuma shi ba ka so shi saka bai Abdulaziz. Yanzu ko tunda Abdulaziz ya dawo sun shirya da mai girma gwamna to kai kuma sannan zaka janta ka daga to kaga automatically an gano lalle ba dai alƙibla gari ka ba ta siyasa. Amma anan yanzu misali anan magoya bayan su da dama wanda muka yi hira sun sha cewa babbar damuwar su da yasa sun kaki ansa solo na shine to wai da me za su je su walwala magana sun ka faɗa ma mutane Abdulaziz ba shi dai ka siyasa ba ai jama'a ƙarya ce a gidan siyasa kuma su ne ko shi kana ji ya faɗi saboda magoya bayan yake kaza saboda waɗanda na yadda da abin da ke sun ka tsaya ka kaza amma abin da suke faɗa majority of them da sun ka zo na to wai da me za su fuskanci talakan zan horar su walwala maganganun da sun ka faɗa mai game da gwamnati to ba abin da ya canza to maganganun da suka faɗa musu dama ƙarya ce don dama abin da suka wada kan yanzu ba abin da ya canza to ilimin wani iri kiwon lafiyar ne to yanzu ka tambaye ni tun harko tun na ma bayanin ci gaba kuma na tabbata baka musanta akan cewa waɗannan abubuwan da ni faɗa ba muna jayayya bane kaka wuce jama'a kaka magana da su to yanzu in na gamsu in ka za ka fahimce ni dukkanin maganganu da sun kai siyasa dama ai ka san maganganu ne kala da kala. Akwai gaskiya wani mutumin shafe da yazo ne yace misali ni yanzu lokacin kamin ayi wa ga dakan shi ya kalubalanci duk wanda a cikin gwamnatin Matawalle mai ci yanzu ya kwada mai aiki kwara guda wanda da amfani ga talakar da Matawalle mai talakan jahi. Misali da aka ji ina zuwa a lokacin yace to yanzu an zo ayi sulhu kuma har yanzu babu aikin da an kai to sai ya koma ce mutalakan jahimi to ba gaskiya bane ba ka san abin da sanin ce ma haka nan ita gwamnati kowa kake ko nawa a gare ka komi kuɗin ka idan ka shigo cikin ta dole sai ka tsaya ka yi karatun ta sannan babu gwamna a magana aiki na ci gaba da yace bai gani ba aiki na ci gaba da yace bai gani ba a tsaye kuma yace wanda gani ya faɗa mai guda akwai su akwai ayyuka ni na yi imani har ga Allah dukkan mazabun da suka to wannan kuma da gare su ne wani ya gani kuma lakila ya dauke shi kawai dan hauragiya ne babu bukatan masu ya mai kame da amsa amma gaban ka ne hada ma cewa ana yin asibitota mazabu 10 da akwai tsafe local government kudin na 7 million lab ne ba kudin gwamnati zauna ba to ko nawa ne ba gwamnati ta initiate an kai abin shi ba idan gwamnati bata zauna ba tsaya ka ja idan gwamnati bata zauna ba ta bada nata kaso ko ta bada hurumi kai yanzu ka isa ka take gina daki ko da guda ne cikin jihar Zamfara ka ce na al'umma ka yi ma ba tare da gwamnati ta sani ba amma kuma sai gwamnati ta yarda don sai an baka hili ko masallaci ko islamiyya sai a ce sai gwamnati ta bani kwarai da gaske don sai ka ta ga hakimi ya baka ya abun ga maka wannan magana ma akwai wanda ya zo nan daki yake cewa kuna yi kuwa da cewa an gama filin jirgin sama wanda mai girma ya faɗa amma da aka je a gani bai fi kilomita 3 sai birji da an ka sako linta ba kai ba. To yanzu kin jawo wani al'amari wanda misali ana magana ta bangaren lahiya ko kuma a bangaren sulhu kin kawo magana to magana airport kike yi in particular. To ni gaskiya zan so ka bar ta ƙarshe muna tambayar da zamu yi ma wannan. Ke yanzu ki ciwa mai tambayar ki ta gaba.
bari amuna abin da yasa wayan gama ayyukan da kuka dogo da su muna tambaya ka cokan wanda muka so mu tattara mu jiwa bai da matsala wannan me daraja gwamna ya bugi kirji ya ce ma jama'a su fito su kare kansu mukarraban gwamnatin tarayya kuma sun yi mishi ca kai ana ka ganin ka goyi bayan wannan matakin da gwamna ya dauka cewa kowa ya dauki mataki abin da ya dauki makami ko kuma ya kare kansa. To ai babu wani abun da ya rage ga mai girma gwamna ya yi in dai ga abun da ya shafi matsalar tsaro. In dai za mu yi mashi adalci tsakanin da Allah wanda ya wuce ya faɗi ga magana. Akwai masu ra'ayin cewa da ka ce haka to ka yi surrender supremacy na gwamnati. To in ka yi surrender na supremacy na gwamnati ita kuma gwamnati tana ina aka zuwa ana ta kashe mutane. Yanzu da mai shekaran jiya ba ku kun ka ɗauko hotuna ba na al'umma ga sunan sun wace ke daga mada da ina sauransu akwai shugaban da ka jin daɗin haka nan. Kai ni abin da kasan mutane su fahimta mu gode ma Allah da Allah ya ba mu mai girma gwamna Matawalle yana kallon ma halin da al'umma suke ciki kuma ya nuna damuwa ta ya kai. A yana da yaƙini waɗannan abubuwan da sun ka ci gaba da escalating waɗannan kwanukan suna daga cikin abun da ya tunzura mai girma gwamna yana Maradun ya baro Maradun Allah da yana da ne sai mara atanin zai barowa amma saboda waɗannan abubuwan ya baro Maradun turan Lahadi ya dawo Gusau an ka shirya da waɗannan abubuwan akan abun nan da yayi yawa yayi sulhu kowa an ce abun da duk kai a ja layi sai lahira ka tai da kai da ubangiji Allah ya maka shari'a ya yadda da an ka kai ƙarshen wannan an yi bi hanyar da za a bi a kyautata ma al'umma a kyautata ma fulanin nan amma kuma abun ya zo ya ta'azzara yau waɗancan su takkar da wancan yau waɗancan su takkar da wancan a zo a sace mutane an hana mutane kwana da idanu biyu ɗalibai su makaranta a sace su ka hito zuwa asibiti a ɗauke ka garuruwa su wace misali to shin me ya rage ga gwamna yayi bayan su zo a karɓe su kare kansu kuma kana jin abin da ya ce to chief of defense staff bai ce ba hurumin shi ba shi chief of defense hurumi ne da ya kamata ne to ya kare haƙƙi rayukan mu ya taho yayi ai wannan magana kana gani akwai abin da shugabanni suke yi wanda yake a kamar ana ce akwai wani abu da ku yanzu da kace ma in the window words something that ila zaka iya faɗi amma you are referring to a different thing gwamna ko ya ce a hito a mallaki makamai domin a kare kai amma kuma ya yi bayanin cewa kwamishina ko kuma hukumomin da adda haƙƙin su ba da lasin su bayar ga wanda ya cancanci a bashi lasin amma gwamna bai hito tsakaji gwamna bai hito gwamna bai hito ya ce dukka mutanen da azzahar Zamfara kowa sai an bashi bindiga ba akwai tsare-tsare to kowa ya kare kansa an ce akwai tsare-tsaren da za a bi domin a baka lasin na yin haka da kuke kokarin yi abinda irin yan adawa suke cewa ba ku maho da kurumi na cewa wani ya kare kai don harkar tsaro harkar shugaban kasa ce to harkar shugaban kasa gwamna amma kuma shi active security na jihar amma dai bai da hurumin wani policy pronouncement ga harkar tsaro to yanzu idan ya ce in an ce gwamna baya da me yasa shi kuma kashin al'ummar da ake da sace mutanen da ake yi da ku dan jarida da sauran al'umma kullun sai a faɗi ana gwamna yayi shiru gwamna ya kyale laihin gwamna ne laihin gwamna ne shi shugaba ba to ka san shugaba yake kuma ka cewa ba shugaba kuma dukiyar mu da an ga zo cewa kai tsare rayuwar mu da dukiyoyi to ka san da wannan ke to yanzu ga an kawo gabar da duk matakin da ya kamata ya dauka gaban idon kai ka wade a Zamfara mota guda wa ga tankai yaki ba mu da ita a cikin Zamfara mu ba yan Najeriya bane gwamnatin nan ta Buhari mu mun kai ta tun da an Buhari ya fara siyasa a Najeriya babu sadda ba mu taɓa jiha mai ƙuri'a ba Zamfara yana citta yanzu ya zo yana shugaban ƙasa muna makwabta da shi yana ɗan jihar Katsina sannan a ci yanzu kuma chief of defense din mu ya hito daga Sokoto chief of army staff munan ne ga muna iya kiran kanmu yan Sokoto don duk munan ne ga misali wai ainin ne ga duk wanda admin ne ga dunnan ne da muke cikin mu akwai sadda muke zama cikin Sokoto misali ɗaya ka jiya akwai sadda muke zama cikin jihar Sokoto da kayan ayi mana jihar Zamfara ashe ko kaga abu guda muke to me zai sa ga shugaban kasa makwabcin mu ga chief of army staff makwabcin mu sannan a ce kuma duk kotan kai yaki ba mu da a jihar Zamfara kuma ana kallo gwamnati ta zura ido kullum ana kashin al'ummar mu ana ɗauke su ana musu to shin gwamna zai ɗauko zai aji kewa ya taso ya shiga cikin dajin gundumi ya kashe barayi ya koma dajin bayan ruwa na Maradun ya kashe barayi ya koma dajin bukum da an kai da kai na ya taya yakin ko cabinet ne aka son ya hada su su yi kaga ba su an ka ba hurumi ba
hurumi na ainihin jami'an tsaro ne, kuma su ya kamata su yi wannan abu. Idan da gwamna bai da bukata, bai da ra'ayi, bai da son al'umma a cikin zuciyar shi, wallahi ba zai kai ga irin ma ɗaukar wannan matakin ba. Gwamnatota nawa an ka yi da waɗanda sun kauce da waɗanda suke sama sun kasa su hito su bayyana cewa mutane a hito a yi abin da ya kamata, ko kuma gwamnatin tarayya ta kasa. To yanzu idan an ce bai da hurumi ku kun goyi wani ya ɗauka, to ya za ku yi, shin za ku hito na hito da gwamnatin tarayya ne? Babu wani hito na hito da gwamnatin tarayya. Alhamdulillah yanzu ai kaga cikin jawaban da yayi da maganganun da yayi, ita kuma ƙasa abin ya koma topic of discussion wanda mu da ma shi muke bukata, kuma na da yakini shi ma kai ne mu girma gwamna abin da ya kaso a hankalto a gano hatuwa ta kai bango, shi har ya kai ga hwada cikin wani bagiri, domin ba zai zura ido ba ya haɗi ko sai dai ƙarshen rayuwa ta ko kuma jini da ya ƙare, amma lalle tabbas sai ya an samu zaman lafiya a cikin jihar. Kwana biyu sun ka wuce sakataren jam'iyyar PDP Shattima Rijiya ya ce zai maka gwamna kotu akan wa'anga matakan da ɗauka don bai da hurumi, yana son ya ci duga dokokin ƙasa. Na gani kuma na ji daɗin wannan magana da haɗi, don mu ma muna jira ne. Abin da kawai muka jira ya tafi kotun, muna jira ne mu yana ɗago ƙafa ta daga kotu, mun ka samu tabbacin lalle Attorney General na jiha ya samu sammaci na an yi ƙara mai girma gwamna, mu kuma za mu kai namu akan cewa Shattima Rijiya shi kuma yana goyon bayan a ci gaba da kashin al'umma a cikin jihar Zamfara. Yana goyon bayan mana domin gwamna shi adda haƙƙi, siyasa ba haukata ba. Shattima Rijiya abin da yake is contrary out of abin da ake ce ma siyasa. Ka bar kokarin cewa ka hwada ka ce duka polisin da gwamnati ta dauka ba ta yi daidai ba, wai don dai kai ka samu ka zama wani abu ko kuma ka ci mulki. To in ana da aka yi mai ilimi mana, aka yi siyasa da ilimi, ai politics without bitterness shi abin da aka koya muna, ka gane ko? Daga hujjojin da ya basuwa ya ce yanzu gwamna ya bushi iska, ya ce ya kawo kwamiti na prosecution, wato na gurfanar da wa'anda aka tuhuma da harkar banditry. Tamkar ya jingine ofishin Attorney General na jihar. Ba haka na abu. Mutane sun ba su fahimci abin yadda shi ba. Domin shi kundin tsarin mulki sashe na 201 yabba dama. Attorney General yabba dama. To sai ga shi mai da tsaya ka ji abinda an ba su bin kirkirar wannan. Ya dawo ya ce hukumar tsaro ta SSS ita doka ta kasa tabba power ta intelligent gathering. Sai gwamnati jingina aiki hukumar tsaro ta farin kaya, sai to ya kwamitin leƙe asiri. To ya kaso yi da hukumar abun nan. To ya zo ya ce duk waɗanga da kaka lissafi ba wanda gwamna ya hana aiki ne, amma dai shi kuma gwamna a matsayi ne na gwamna, matsayi ne na shugaba, dole ne ya kasance yana da hanyoyi nashi waɗanda zai bi sirrukan abubuwan da suke tafiya. Suna bashi amma ba wai da abaye ba, amma kakkamance jami'an tsaron SSS a cikin garin local ƙananan hukumomi ɗaya suke. Idan haka ji na san suna da informant da suke ba su, na yi sabin a local government, na san duk da abubuwan nan suke, na yi acte na chairman, na san duk abubuwan da yake akwai lokaci, na san duk kullum da Allah suna baka daily situation report wanda suke turowa. Amma wannan matsala da muke ciki ta tsaro a jihar Zamfara wallahi ya zama dole ga shugaba ya kirkiri hanyoyi domin samun maslaha ga abin da zai kawo ci gaba ga wannan tsaro. Idan zan baka wani ɗan ƙaramin labari, lokacin da muna council ina cikin ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, munan ne ga mun ɗauki in particular mutane waɗanda muke biya albashi wanda ba wanda ya san da su, waɗanda suke ba mu information na abubuwan da suke faruwa, wanda wataran duk da su jami'an tsaron gare mu suke da layin mu haɗa musu ai ga abin da ake ciki, ga abin da ya faru wuri kaza da kaza, sannan su ɗaya forwardin su turo ma jiha cewa ga abin da ka faruwa a lokaci kaza da lokaci kaza. Sannan barayi sun sha su yi attempt na shiga wani wuri ko wani gari ko da daddare ne, wallahi tallahi mu san cewa ga su can kuma ga inda za su shiga, duk da system ɗin da suka yi. Don akwai garuruwan da sun kaso su shiga wanda suna tahowa da mashina ko sun to da wajen mashin 30, amma na gaba ɗaya za a kunna ma wuta, saura na baya duk su kashe wutar su, amma kuma suna nan kunni suna tahiya. Amma mu kuma mun aje mutane wanda suna saman tsaurin, saman itace, wajen saman me, suna kallon movement ɗinsu at any time komin dare, kuma lokacin duk da sun ka ba mu report zama gabatar da jami'an tsaro, kuma sai mun ta yi tsaye mun tabbatar da cewa jami'an tsaro sun dauki matakin da ya kamata.
akwai garin da sun kaso su shiga su kusan wata 3 suna yunkuri amma saboda majors inda muke dauka ba su samu shiga ba. So wannan magana cewa wai gwamna ya aje office ɗin Attorney General ko ya aje ofishin SSS duk ba shi na ba. Wannan committee da anka ce an kirkira don ainihin prosecuting ko wani abu dole ne a tsaya a tabbatar shan an yi prosecuting din nan ko ba a yi ba. Shi gwamna yanzu misali ba ana da yankari ba, ai babu wanda zai tafi a kotu ya ce shi gashi ya taho a matsayin gwamnati ko kuma on behalf of gwamnati in ba Attorney General ba. Shi kuma Attorney General misali wannan kwamitin kamar taimaka mai mani su kai. To ina aiki ne gwamnati in dai za a sa kwamiti. To su an ka ce za su tafi a kotu su yan ga kwamitin. Kwamitin na prosecution an ka ce ba. To kwamitin na prosecution to ce maka an kai su kwamitin na prosecution su za su tafi a kotu su kai. Attorney General zai yi aiki ne. To ai kaga babu wannan kwamitin kenan. A bai yiwa. Ai shi nashi ne shi mai girma gwamnati. To mu je gaba. Je tambaye ki ta gaba. Ana zargin fa mukaman da kuke tarabawa sun wuce hankali ko sun wuce gona da iri. Wai ba wata hanyar da za ku iya taimaka wa mutane sai dai ta hanyar ba su mukamai? To wace irin hanya ke? Tun kuna SSA har kun kai har yanzu SSA on category ake yi. To alhamdulillah. Wato abin da nake so al'umma su fahimta. Ina so in ƙara jan hankalin al'ummar jihar Zamfara a wannan gaba cewa mai godiya ga Allah kuma su tabbatar cewa mai girma gwamna masoyansu ne. Domin shi ya zaƙulo al'umma ga sunan yaro wanda misali yana buƙatar ya taya ya karatu ko yana buƙatar ya samu jari ya sana'a ko yana buƙatar ya inganta rayuwa ta samun muhalli ko wani abu wanda a da duk babu waɗannan abubuwa sai dai ka tsaya ka zama ɗan turuwi sannan ka iya samun kuɗi. Amma yanzu mai girma gwamna ya aje wannan kusan ma gaba ɗaya harka turoyi ma ta mutu. Yanzu in dai har yaro yana buƙatar ya samu kuɗi sai dai kaga ya ɗauko waya ya ce ya koma social media. To in ka koma social media to jahili na social media. Ai akwai jahilan a social media kuma. Ai to amma ai wannan sai dai ka ce mashi different thinking. Wannan ba za ka kira shi jahili ba. Because anybody that can read and write you can call him as abinda an riba mukamai ga ci gaban jihar Zamfara shine an samu an jaddada ayyukan yi, an samar da ayyukan yi ga al'umma kuma ga matasa. Babban abinda aikin da bai aiki ne to bai dorewa in an ka taimaka shekara nawa ne mukamin SA shekara nawa ne idan ka zo kai naka ba sai ka jahi ba kuma wani ya taho shi ma yayi kila ka samu muhalli ka kuma da mata tunanin aza su bisa sana'o'i. To yanzu na zaman lahiya kun bari an zauna lahiya jihar kun bari ta zauna lahiya gwamnatin tarayya to ku ba ku faɗa mu gwamnatin tarayya ga halin da muke ciki. To shi kuma matolla ya taho yanzu ya ga to tun da har mai girma gwamnan da ya gada ya yi tituna ya yi asibiti misali waɗanda jama'a sa su ta yi soyi menene next thing menene jihar Zamfara sun kai bukata the most talauci ana cikin talauci yes quite alright ga titi an gina mana ga kuma asibiti amma kuɗin da zaka shiga asibitin ma ka sha magani kila baka da su to tunda akwai talauci to a taho a ɗebo ɗayan talakawa ɗayan da aka kallon ba ɗayan kowa na ba a ba su mukami to mukami yanzu da an ka koya ma yaro in ya sayar da yake yayi operating din Android yayi rubutu wanda ya da muhimmanci ai ci gaba ne talakan mazan horana kallon magana yake yanzu matashi productive matashi maimakon ya zama dan banga siyasa dan rubutun waya ga Facebook a gina rayuwar shi ya iya walda ya iya kahinta ya iya tuka keke na ta ba shi abin da zai yi kullum maimakon yau akwai riga a ce an saka na san da cewa tahowar mai girma gwamna an yi waɗannan programs ɗaya an kirkiro da harkokin skill acquisition kuma yanzu haka akwai directorate tana nan akwai SA akwai DG da sauransu kuma har yau har gobe ana waɗannan harkokin na ɗebo mutane su zo a koya musu sana'o'i. To amma shin alhaji an koya musu sana'o'i saboda tsabar talauci an yi discovering cewa idan an ka koya ma sana'a mu yanzu a Maradun misali akwai yaran da muka san an koya ma sana'a an ka ba su kayan yin sana'a amma at the end of the day kayan sun ka sayat because suna cikin talauci. Suna ganin cewa sana'an ma ko sun tsaya yanta ba za su ba sannan al'umma suna cikin talauci aikin ma da sun ka koyo ba su samun mai yi ne amma yanzu misali albashin siyasa abu ne mai dorewa shi yasa ya samu hakan na yan wanke tun 1999 saboda mutum na ganin an azama bisa tsari mara kyau dole wanka kowa sun sa sabulu sun sa omo
sun yi wankan ma ba sabulu dai dole sai ai gwamnati da sunan a ba su albashi. Ba duk ba shi ne ba. Ai shi abin da mutum ka dibu menene gwamnati take yi domin ta inganta rayuwar jama'a. Ai Matolle ya jawo jama'a cikin jiki ne ta hanyar inganta su, ba su mukami, ba su abin da ya kamata su tsayu da kansu. Sai ka je ka yi hulɗoɗi ne, sai ka je ka kulla da al'umma waɗanda ka ga an ka aza ka ɓangaren su, sai ka je ka yi ka samu ka taimaka ma kuma wani na ƙasa gari ka su shigo ciki. Ka fahimce ni? So kaga wannan ba abu ne wanda za a ce wai a yayi haka ce ya zama wani abun da za a ce wai gwamnati ta yi ba daidai ba. Ai kun kasa bai minimum wage ba, kun da kuna bai political appointees. To minimum wage wani abu ne can kuma na daban. Ka gane ko tsaya ka ji wani abu ne kuma can na daban wanda ita kuma dole ne kowace gwamnati. Ban ce ka a biya minimum wage ba, ni tsohon ma'aikaci nake na sani, amma kowace gwamnati yanzu tsaya in tambaye ka, yanzu jihohin da sun ka biya minimum wage, jiha nawa ma'aikatan ta ka biya albashi? Jihar Zamfara a haɗa man mai biya albashin wata guda. To bari in baka misalin wani lokaci. Babu shi. Sai a hankali da kaɗan ɗin da akwai. Su kuma waɗanda ba su ciki a ɗebo su a saka su ma su samu. Amma ka ce za ka biya 30,000 minimum wage. An zo an kwashe wata 3-4 baka biya albashi ba. Wanda misali na ka bai ga tsarin Zamfara. Sannan secondary sai ga tsarin Zamfara. Bari in baka misali. Sannan secondary ko NLC Zamfara ka faɗi. Yanzu abinda suka nema su implementing minimum wage a Zamfara bai kai miliyan 500 ba. Abinda suka neman gwamnati ta basuwa a yi implementing minimum wage ƙasa ga miliyan 500. Gwamnati na biyan sama ga biliyan guda wajen biyan mukamin siyasa. Me yasa ba ta rage mukaman siyasa ta ɗibi miliyan 500 ta biya minimum wage? To da tambaye ka. Su ma'aikatan gwamnati su ɗaya akwai a jihar Zamfara. To su yangar kun ka ba mukami ba shedul miya a wani su. A wacce ma ka ba shedul? Wada mai SN da an kai ko SSA yana da ma'aikatar da an ka tura shi. Ni nan ne ga office ina. A DG haki ba DG ne. Ni ce maka ni nan ne office ina da SA da SSA wanda an kai posting a director din mu. Ban ma iya tantance maka. Shedul din mi gari. Saboda yawan su muna sa su aiki mu hada su da injiniyoyin mu sai su ce gashi. Yanzu ne muna ayyuka based on telecommunication, muna ayyuka based on power. Duk da su muka haɗa muna tura su Director of Urban Rural Education and Telecommunication. To yanzu bari ma tambaya ta ƙarshe. Ina aka kwana maganar mayan ayyukan da kun kaɗe mu. Titin Kano ma an ce ba ku kai shi ba yanzu. Ya tsaya. Airport. Tsaya ake tsaf. To ina ganin cikin mayan ayyukan ga jami'an can dai ina ganin har yaran ga sun gaji da koka sun tsaya. To ga asibitin ga ta Farida. An ce dan kwangila ya kwashi kayan in ka ta asibitin Samaru ta tsaya. Mahora tsaya yake ta tsaye kun ba da kwangila to ko dan kwangila yanzu shin wa'an gama ganganu da kaka faɗi shine ni abin da tambaya ce zai ma cewa an ka kwana kaza ta tsaya ai zahiri ne tabbaci a gare ka na kazan ya tsaya ka tahiyar kwangila ko nan kin fahar ka ganin mu irin wannan ta tsaya dun na gano sun tsaya ka gane ko gwamnati is a continuous process. Yanzu ina ake ake karewa ba. Yanzu titin Kano ma shekara 3 kuna yi ne kun kasa kai. To titin Kano ma kahin shi mai girma gwamna ya taho ya yi shi me yasa wa'anda suka gabata an kace su yi tituna ba su yi shi ba. Ai so baby project. To yanzu da suka taho da mai girma gwamna ya taho yi ka faɗa man yanzu halin da al'ummar gundumar Kano ma suke ciki. Ai ba wai fasa an kai ba alhamdulillah an fara kwangila akan titin babu wanda ya ce ma ba haka nan ba babu su akan titin ba gaskiya ne Kano mana jina to babu mutane na sani ban ce maka haka ba amma ka faɗa man mutanen masu kwangila da su waɗanda ake wa shin muhimmanci su samu tsaro su samu kwanci hankali adda muhimmanci gare su ko koyar aikin nan yanzu yan kwangilan nan wasu su suna jin tsoron ma su tai su ada kayan saman titin na a dauke su yanzu gwaro asibitin cikin garin Gusau su kuma duk suna ana aiki yanzu nan ne ga kabari in mun ka tashi kabari in mun ka tashi a cikin Gusau kana ce mai aiki akai fari da kin fara kwarai da gaske tun da ni na zo na gani ne akwai tambaya guda da kasa in jiha maka wanda dama na ce ran da duk Allah ka dumi wani dan Maradun a nan wuri zan jiha mai ita waya kuke ji duk lokacin da Ahmad Maradun yake kalubalanta ku cewa gwamnati ce ake ta kaura da kai kuna trial and error ba ku da masana ƙwararri wanda ka tsaya su tsara muku abu yadda zai tafiya daidai shi yasa duk abin da kun ka ɗauko yadda ka san kiripto ne sai an hwada shi an gabe ba sai a waske wallan dai magagalu ku ne la yan jarida sannan magana Ahmad Maradun mai gidanka ne tsohon kantoma ban so kashi ɗauko mai ita ba amma tun da ka ɗauko ta kuma za an sa ta quite alright alhamdulillah mun yi aiki tare da shi na watanni yana chairman yana kansila a gargashi ne bayan haka kuma duk abubuwan da an kai shirya ruwa na party da ainihin da za a tafi da jam'iyya
a lokacin mulkin mai girma gwamna Abdulaziz Yari tare mun kai kam ɗin mu guda, gidan siyasar mu guda. So amma dai tsakani da Allah ni ina kallon matsayin shi na mai ilimi da hankali da tunani, to akwai abubuwan da na kwace mashi wanda kuma ni matsayin ina karami a gare shi, ina son in kira gare shi akan cewa ya hankalto kuma ya waiwayo ya dawo ya zo ya mara ma dan uwa ne baya dan garin su, kuma ya daina cin zarafi ne, kuma ya daina hitowa nan gare ku kuna tura shi. Kuka tura shi tunda kuka saka wasu maganganu kala da kala ya zabura ya isa. Ka kawo teri, ka gane ko ya tsaya saboda abin da nake so ka fahimta. Ni babu wata magana ka tura dan saboda aiwa ga profession ilali liwa wali gidi. Don haka ina da yadda zan yi da riko ka. Bai kamata ba matsayin mai girma gwamnatin Maradun shi yana dan Maradun. Ina ruwan gaskiya da zaman aka ce to me yasa ba zai same shi ba? Ai an bide shi ma hayya ga siyasa ma kana iya kallon abu yayi daidai ka ce ina bukatar in joinin ɗinku saboda abun ku yayi daidai, kuma akwai sadda su kuma inda ada abun za su ita su ce maka wani muna kallon kana da wani abun da kaka iya takawa don Allah ta homo ta nan tare da kai. Idan an kai har ga Allah sai Allah ya kama kai lahin yasa baka tai ba, to wannan magana kawai da kai duk labari ne na rashin ba a saka shi ba, ko kuma yana kallon cewa duk wanda yayi in ba shi na ba to bai iya ba. That is it. Duk wanda zai tsara abu ko kuma yayi wani abu in ba shi yayi shi ba shi na ba, shi kuma al'abun da ya kamata misalin da zai bayarwa misali ka gane ko ban so mu yi nisa ga wasu abuwa yanzu da duk tare muke kuma an yi sulhu ai daidaita kuma ya ce ana da ciki yanzu abun da nika so gani yanzu aka ji shi ina ta tabbata da mai girma gwamna yana gaba gare shi ka gane ko, sannan shi yanzu cikin siyasa yake don ba aiki ya kai ba, ya kwamishina ya kai har ciyaman na lokal gamma, kuma gobe yana fatai ya sake zama wani abu ko gashi. Mu kuma muna nan muna biye da su kuma muna tasowa. Ba zai ji daɗi ba yanzu gobe ko jibi a ce ya samu dama wadda zan dawowa nan da SURAJO Madugu ya taho ya ci zarafi nai. Ba shi a haɗin gaskiya ba, haɗin gaskiya ka je ka isko mutum ka faɗa. Bari in baka misali. Ni yanzu nan ne ga so da yawa muna zauna mai girma gwamna mutum ne wanda yake da saurara. Lokacin da mai daraja gwamna ya san wani yaro kwamishinoni tsaka ji sai ya dawo ya ce yarin state commissioner ko sai Maradun ya ce to kaga rashin kwari ba. Ai in kai dissolving abu kamar babu shi ne sai dai ka sake yayin tai. Babu dokar da ta ba gwamna dama yarin state commissioner sai dai ya sake appointing na. To yanzu doka shin tsaya doka waka yanta. Tsaya ka ji jihar Zamfara doka waka yanta. Kamar ya wakayanta su wakayanta yan majalisu ba a sake kai musu kwamishinonin ba, bayan ya taho da ya kai musu kwamishinonin ba su yi reinstating nasu ba, a ba reinstating sun kai ba, fresh nomination an kai. So Biyano ya gudana nan da rai ne, Ibrahim Dosar na nan bayan shi ya zo ni kan fahimta da kalmar reinstating. Gwamnati cewa ɗaya su koma aikin su, Maradun ya ce ba. To yanzu da sun yace su koma ga aikin su bai ce su koma majalisa ba su sai a da farko ba ai wannan ba ana su aka ji ku abinda kun kai yan jarida an ba da sanarwa kawai aka ji an ba da sanarwa ni ne yanzu yau ina DJ ni ma it happens to me when I was I appointed ina a DJ daga baya gwamna ya ce ya relieving namu duka, sannan kuma daga baya aka zo aka ce ai reinstating namu misali kujerar kwamishina kaga to kujerar kwamishina ai sun sake komawa majalisa ita adda haƙƙin ka san da ya sun ga kuma idan har in akwai wani abin da an kai ba bisa doka ba majalisa ita ya kamata ta ce to abin da an kai ba daidai na ba, amma ba wani nan ne ya zaune ba cikin studio din ku ya zo ya ce an yi ba daidai ba bayan bai tsaya ya fahimci. Amma da ke shawara ta shi daga ƙarshe soke da shawara ce ba ɗaukar ta an kai ba ko da ya kwaɗe ta bisa gare ta ake. An riga an santa ba wani magana an hankalto da gwamnati. Da muka yi da DJ SURAJO Madugu Maradun dogon tattaunawa wadda ta jibanci sha'anin harkar siyasa. Muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin domin tattauna waɗannan abubuwa, domin ilmantar da al'umma kuma domin al'umma su kalla su amfana daga wasu daga cikin muhimman ko kuma ita fahimta ka dangane da yadda aka tafiyar da wannan gwamnati. Idan lokaci ya yi kila ko kuma wasu sun ga cewa akwai buƙatar su yi aski ko kuma kuskurima ga kalamanka suka dawo nan suka yi ma bibiya za mu iya dawa da kai domin kila kai ma wannan bai da matsala. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da kuma abokin gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku ma asala.